Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu a radio wannan lokaci, barkanku da raka, barkanku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Ko da yaushe a wannan tasha ta mu ta Sport TV 1. Kamar da yadda muka saba kawo muku sabbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun kawo muku sabbin rahoto, amma kafin mu karanto muku cikin rahotannin ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Ingila ta gayyaci Jordan Henderson wato na Liverpool. Barcelona ta ci riban fam miliyan wato 86. Ronaldo ne mafi tasiri a tsakanin 'yan ƙwallon ƙafa a Instagram. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da masu a cikin wannan bidiyon namu. Kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, kada ka taka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don mu kasance da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Mun gode ga dai cikakken rahotannin. Ingila ta gayyaci Jordan Henderson na Liverpool. An gayyaci kaftin ɗin Liverpool Jordan Henderson cikin tawagar Ingila da za ta buga wasa da Italy da kuma Jamus wato a National League. Tun farko ba a wato bayyana Henderson mai shekaru 32 cikin jerin 'yan wasan da wato Graham Sogati ya sanar ba ranar Alhamis sakamakon jin yadda yake. Sai dai mai buga ta maula daga tsakiya ya murmure dalilin da ya sa aka miƙa masa goron gayyatar, wanda tuni yana wato sansanin horon 'yan wasan Ingila a wato St Gate Park. Henderson ya mai gurbin ɗan wasan Manchester City wato Calvin Phillips, wanda ke jinyar rauni wato allon ƙafarsa da ya ji a wasansa na zumunta da Barcelona. Ɗan ƙwallon Liverpool ya buga wa Ingila wasa 69, bai yi wa wato ƙungiyar Anfield karawa uku baya ba sakamakon raunin da ya ji a wasan da Newcastle United ranar 31 ga watan Agusta. Liverpool ta doke Newcastle United 2-1 a wasan Premier da suka fafata a Anfield, inda aka fara cin Liverpool a wasan daga baya ta farke ta ƙara na biyu dab da za a tashi wasan. Sai dai wasa ɗaya kawai Henderson ya yi wa Ingila a shekara 2022 shi ne nasarar zumunta da ta doke Switzerland 2-1 a Wembley a cikin watan Maris. Ingila za ta fafata da Italy da kuma a wato San Siro ranar Juma'a, sannan ta karɓi bakuncin Jamus a Wembley ranar Litinin. Karfe a shafa ana ci gabar sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa ta da ni Sadiq Abdullahi. A gefe guda kuma za ku ji cewa Barcelona ta ci ribar wato fam miliyan wato euro miliyan 86. Barcelona ta sanar da cin ribar kasuwancin euro miliyan 86 a shekarar da ta gabata. Tana sa ran samun ribar euro miliyan 240 a shekara mai zuwa, inji ƙungiyar. A bara ƙungiyar ta kasa ɗaukar sababbin 'yan ƙwallo saboda wato bin dokar kashe kuɗi daidai samu ta hukumar La Liga. Barca ta faɗa matsin tattalin arziki a bara, wadda ta yi hasarar euro miliyan 422 da ta kai Lionel Messi ya bar New Camp zuwa Paris Saint-Germain. Duk da haka ƙungiyar ta ƙare a mataki na biyu a La Liga, amma ba ta taka rawar gani ba a sauran wasannin da ta fafata a kakar da ta wuce. Daga baya ne ƙungiyar ta ɗauki matakan da suka dace don mayar da ƙungiyar cikin jerin fitattun wato fannin taka leda a duniya. Barca ce ta samu kuɗin shiga da ya kai euro miliyan 890 a kakar shekara ta 2021 zuwa 2022. Ƙungiyar ta ci karo da tsaiko kafin ta yi wa wato sababbin 'yan ƙwallon da ta ɗauka a banarista da ya haɗa da Robin Lewandowski da kuma Rafinha. Hakan ya biyo bayan da La Liga ta yi bincike don tabbatar da Barcelona na bin wato ƙa'idojin da aka gindaya a hukumance. Hanyoyin da ƙungiyar ta bi don fita daga ƙangin da take ciki sun haɗa da sayar da hannun jarin nuna wasanninta a talabijin a nan gaba, da ce fanar da mallakar gabatar da shirye-shirye a Barcelona Studio. A cikin watan Agusta ta sayar da ƙarin kaso wato 24.5 cikin 100 na Barcelona Studio ga Opacan euro miliyan 84.6. haka ne ya sa ta samu wato isassun kuɗaɗen ya rijista wasu 'yan wasan da ta ɗauka a kakar nan. Barcelona tana mataki na biyu a teburin La Liga mai maki 16 bayan wasa 6 wato da fara babbar gasar ta mola ta Spaniya.
ta bana da tazarar maki 6 tsakaninta da Real Madrid wato mai jan ragama Karbe Ashafa ana ci gaba da sauraron labaran duniyar kwallon kafa a gefe guda kuma za ku ji cewa Ronaldo ne mafi tasiri a tsakanin yan kwallon kafa Instagram Cristiano Ronaldo ya sha gaban Lionel Messi da Neymar da kine amfaki a matakin mafin tarin jama'a tsakanin yan kwallon kafa Instagram ya samu karin mabiya sakamakon gasar kofin duniya da za a yi a cikin November da Qatar da wato ta karbi bakunci a shekara ta 2022 captain din Togal Portugal ya samu karin mutane da wato kibibiyar sa kaso wato 88 cikin 100 tun daga shekarar da ta gabata wani mai cike da Michel Gletono ya gudanar ya ce dan wasan na Manchester United kan samu wato matsakaicin kuɗi da ya kai €3.5 million a duk sakon da ya rubuta. Takwarar Ronaldo dan kwallon Manchester United Jordan Sancho shine kan gaba a Ingila yayin da Gabi ya samu karin mabiya kaso wato 5,165 cikin 100. Nelson ya auna wannan wato ci gaba kan ma'aunin da ya tantance yawan magoya bayan da karin mabiya wato da dan wasan ke samu da ake wato mabiya da dan wasan ke samu da yadda ake bibiyar shi da kuɗin da wato dan kwallon ke samu a duk lokacin da ya wallafa abu a Instagram. An kuma dora ma'auni kan wato yan wasan da za su wakilci wato kasashen su a gasar kofin duniya da za a yi cikin watan November. Ronaldo yana da mabiya miliyan 4,480 a Instagram captain din Argentina. Messi ne ke biye da shi mai mabiya miliyan 3,060 wanda ya samu karin kaso 38 cikin 100 mai karɓar wato €200,000 a duk sakon da ya wallafa a kafar sada zumunta ta Instagram. Yan wasan Paris Saint-Germain da suka hada da Messi da Neymar da kuma Kylian Mbappe ne ke bi da Ronaldo a mataki na 2-3 da kuma na 4. Sauran yan wasa biyu daga Paris Saint-Germain wato kan karbi matsakaicin kuɗi da ya kai €1 million a duk sakon da suka wallafa a Instagram. Ciki wato jeri goman farko mafiya mabiya a Instagram tsakanin masu taka leda dan wasan Brazil mai wasa a Real Madrid Vinicius ne wato ke kan gaba ya samu karin tarin mabiya tun daga lokacin da Real ta doke Liverpool ta lashe Champions League na wato 14 jimilla a kakar da ta wuce. Dan mu haka ko karshen labaran namu ne kokar dai a shafa a danna mana alamar subscribe sannan a danna karrawar sanarwa domin kasancewa da labarin duniyar kwallon kafa a kodayaushe da gara mun dora mun gode ma tsagi da gaba.